Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da yanzu a channel ɗinmu na YouTube a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau. Za ka iya ka je, ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa a rubutu. Ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode. Sunana barista Awwal Alhassan, ni ne lauya mai wakiltar wanda aka kai. Sunana barista Bashir daga Bashir Anko, lauyan accused person. Ko kuna da hujjojinku da za ku kuka ka ƙara na? Hujjoji masu ƙarfi kuma masu yawa sun yi taron dangi na tabbatar da cewa ke kika kashe mijinki, kuma kafin ki samu nasarar kashe shi ya yi ƙoƙari ya tura wa babban amininsa sako wato text message ta hanyar waya. Ya mai shari'a, sakon shine kamar haka: ku yi sauri ku zo ku taimaka min, ga matata nan za ta kashe ni kuma za ta ɗauki dukiyata ta gudu. A lokacin an zo gida an same ki da wuka a hannunki, kuma wukar da jini a jiki, gefe guda kuma ga akwatunan kuɗi na, ke kuma kina ƙoƙarin guduwa. Abu ɗaya nake so da ke Salma, ki sauwaƙe wa kanki, ki sauwaƙe wa shari'a, ki fito ki faɗi gaskiya, tunda har yanzu babu wasu ƙwararan hujjoji da aka tanada don ya kare cewa baki kika aikata wani laifin ba. Tabbas yau ne ranar da zan isa hukunci na, don babu shakka ni ce na kashe dakta. Wannan na fuskanci me kike nufi, wato kin hutar da kanki, kin hutar da shari'a kenan. Section malam mai girma mai shari'a, wannan kalmar da Salma ta faɗa kwata-kwata ba ka take mai girma. Salma ta samu kanta a cikin wani hali na ɗimuwa mai girma mai shari'a. Ga gawar mutunta a kwance, ga 'yan sanda suna bincike a kanta a matsayin ita ta kashe mutunta, wanda ba haka yake ba mai girma mai shari'a. Salma ta yanke wannan hukunci ne domin ta zama helpless, tana ganin ba ta da wani taimako, ba ta da wani mataimaki, ba ta da yadda za ta yi. Tunaninta haka kawai shi ne zai ba ta damar ta fitar da kanta daga cikin halin da take ciki, saboda za ta iya samun damuwa cikin kwakwalwarta mai girma mai shari'a. Mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta ɗage wannan zama har sai an bani dama na kawo shaidu masu ƙwari da cikakkiyar hujja wacce za ta yi proving cewa Salma she is not guilty. Ga bisa roƙon da lauyan wanda ake ƙara ya kawo roƙon a ɗaga wannan shari'a, kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa 31 ga wannan wata domin a samu kyakkyawan hujjoji. Saboda haka a ci gaba da tsare wadda ake tuhuma ba tare da sharaɗin beli ba. Kwanai da buri, kwanai da buri. Nisa za ki mana haka Salma? Nisa za ki mana haka? Ki ɗau laifin da kin san baki kika aikata shi ba, ki rataya shi a wuyanki. A kan me? Saboda kina tunanin baki da wata dama kuma a nan gaba. Kuma na daina yaudarar kaina da tunanin kan fita daga wannan mummunan laifin. Ka kyale su kawai su ma hukunci. Ni ne da laifin da na aikata.
Nafisa, ai bai kamata ki faɗa haka. Ki sani ɗan adam yana iya samun kansa a cikin wani hali na damuwa kuma sai Allah ya bashi mafita. Bai kamata ki yi musu ba. Bai kamata ki ɗaya bai haso da Allah zai iya baki wata dama ki kuma yi wata sabuwar rayuwa misali. Saboda na gaji da duniya, tunda ita ma a yanzu ta juya min baya. Salama, wai menene akan lamarin rayuwarki? Ni abin da yake ɗaure min kai, tun da muka fara wannan kes ɗin, kawo yanzu ni ban ga wani ɗan uwanki na jini ko shaƙiƙinki ba ya zo ya tsaya a kanki. Babu wanda yake shiga cikin lamarin nan, sai waɗannan 'yan matan guda biyu da Ruki da ƙawarta. Nisa. Babu komai a cikin tarayyar rayuwata, sai bakin ciki da kunci. Da za ka bar wannan labari, na taimaka ma rayuwa, saboda na san in na faɗa maka wataƙila kai ma ka guje. Salma, lallai wajibi ne san wani abu game da rayuwarki. Ba don komai ba zai taimaka min wajen cin nasarar wannan aikin da na sa a gaba don ganin na kubutar da rayuwarki. Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, ki ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki na jini. Ki gaya min dukkan abin da yake damunki, kar ki damu. Shi ke tun da ka riga da faɗa da zan faɗa maka. Ni ɗan asalin ta harkar ce. Zama ne ya kawo ni garin nan. Tun da na tashi wanda wani buri sai san abin duniya da kwaɗayi. Iyaye na talakawa ne. Ya yi aure har sau biyar. Kuma duk namijin da na aure. Ba zan taɓa fita a gidan shi ba sai na bar shi da burin tabo a cikin zuciyar shi. Haba Salma, wannan wani irin kuka ne haka? Bayi da koma bare ma a yi maganar full stop. Tun fari ka zo makarantar nan Salma baki da wani abin face ki dinga zama kina sheƙa kuka. Haba Salma. Haba Salma. Wannan kukan ba zai kai ki ko ina ba. Ki daure kawai ki faɗa mana me yake faruwa. Ke ma Salma sai ka ce wata ƴar ƙanƙanuwar yarinya kin daɗe da sanin cewa shi kuka bai da amfanin komai illa cutarwa. Haba Salma. Ina cikin bakin cikin ƙawaye na. Ina cikin tashin hankali. An gama rayuwa ta tikitin ruguza ta na har abada. Ana nema a haɗa ni abota da bakin ciki da kunci. Duk tanadin da na daɗe ina yi wa rayuwata. Ana nema ya tashi a tutar babu. Salma wai me ke faruwa ne? Alhamdulillahi yau ne ranar da burina zai cika. Yau ne ranar da zan sauke alƙawarin da ya daɗe a kaina. Salma kin sa abin da yasa ne kiranki. To Salma zamani yayi nisa lokaci tafiya yake. Kin girma. Kin mallaki hankalinki. Har kuma gashi samari yanzu suna kawo hari a gare ki. Amma yaron da naga kin fi kulawa Ahmad. To dalilin da yasa kenan nayi sauri na matso da nesa ta dawo kusa. Salma na ba wa Yusuf ke tun kina lokacin auren ne bai yi ba shi isa ban ambata ba. Amma yanzu ya zo. Na tabbata kuma zaki yi matuƙar farin ciki da wannan zaɓin da ne. Domin wanda duk za a baki bai kai shi. Kin san halin Yusuf ya san naki. Hasali ma dai a gida ɗaya kuka taso. Sannan kuma wannan akwatin na lefanki ne. A ke haƙuri kin san yayin naki talaka ne. Babu yadda ba mu yi da shi ba. Kan ya bari sai in bayan an yi auren nan kin tare sannan ya miki lefan. Amma yace shi sai yayi ba don kuma bidan ya nuna miki ban ji ta sai. Me ka ce mahal?
Wani irin me yace? Yanzu duk hargagin nan da ya taya baki ji abin da yake faɗa ba? Iya? Haba inna, na fahimta, amma sai dai ban san yadda zan yi in kwance wannan kwaɗin. Haba inna, duk irin mazajen da suke garin nan, ka rasa wanda za ku zaɓa min sai Yusuf. Inna kun auna wannan abin kun duba kun gani kuwa? Haba inna, ai ni da Yusuf ba ɗaya bane. Dube shi talaka da shi, bashin na sha mafarkin auren masu kuɗi, amma ku rasa wani. Mara mutunci. Ni uwarki ina zaune, mahaifinki yana zaune, kike furta baki kike faɗa irin wa'annan kalaman? Dan tsabar rashin kunyar tsiya? Iya? Sai makin mana kuyi. Ina matsayina na mahaifin. Zaɓin miki nagartaccen miji kamar Yusuf, wanda kin fi kowa sanin nagartarsa, amma ki nemi ki basa, ki nemi ki jefa min, ki nemi ki watsa min ƙasa cikin idanuna. To kare kike wallahi. Baran gaya miki. Wallahi ko bayan na mutu baki da miji in ba Yusuf. Yanzu inda da malam ya kuke so in yi da Ahmad. Ni zai layi. Ni gaskiya Ahmad zuciya ta dafa aminta da shi. Haka ni ba zan aure Yusuf ba. Lallai Salma, kai in akwai abin da ya fi kuka ma dole ki yi shi. Irin wannan zaɓi ba kayan aure, akwati kwaya ɗaya kacal. Aba, Salma ai kalaki kalan alhazawa ne, na alhazawan ma na birni. Ke da kike da Ahmad a hannu? Wallahi ko akwati dozin biyu ne, kai abin da ya fi haka ma zai yi miki. Wallahi Ahmad zai mutu komai abin da ya fi shi ma zai aikata. Jinan Salma, kin ga ki watsi da magana auren nan ke da Yusuf. Ta mutu murus. Domin ke da Yusuf kamar bare da bala ne. Yadda ba za su haɗu ba kuma ba za ku taɓa haɗuwa ba. Kin gane ko? Ke Salma, tun daga yanzu ki je ki samu Yusuf, ki ja mishi kunne tun wuri ya ma daina maganan auren nan. Tabbijan, wallahi sai na tabbatar da ta'addanci da shukumanci irin naku. Wai me kuke nufi ne? Kuna nufin a ce tilas sai mutum ya aure mai kuɗi? Yanzu dan Allah ba za ku iya aure saboda Allah ba? A'a Sadiya, yanzu fa kai ya waye komai ya sauya. Burin kowace mace ta yi aure inda za ta huta. Ke mace duk wurin ta ma fa hutu take nema. Bari a ce Salma kamar Salma ba da inda Allah ya rage ta, gaskiya ki daina wannan zance. Kyale ta roki. Saboda kina ganin kin tashi gidan arziki, saboda kin ga babanki attajiri ne, baki san wahalar da ake sha a talauci ba, shi yasa zaki ce in aure Yusuf, to wallahi ba zan aure shi ba. Wallahi duk da mahaifina yana da kuɗi, wallahi zan iya auren talaka, kuma in zauna da shi saboda Allah. Ai arziki nufi ne na Allah. Wannan shine abu mafi muni da zaki nadama a rayuwanki. Ki tsufa kina nadamansa. Kada ki bari shi dan yayi tasiri a kanki. Kada ki watsi da umarnin iyayenki. Ki ma yayi Yusuf fitarci. Dan yadda yayi Yusuf yake da bala'in tasiri a rayuwanki. Ki dai ji tsoron Allah. Lallai Salma, na taso ne takanas domin in tunasar da ke illar abin da ke shirin aikatawa. Kina biye wa suruki. Na da sanin cewa suruki ba sa saka Allah a lamuransu. Wallahi tallahi dakata. Kar ki kuskura ki gaya min abin da ba zai amfane ki ba. Balantana ya amfane ni. Wannan yasa kike min katsalandan ne a al'amurana. In ce dai wannan Yusuf din dan uwana ne ba dan uwanki ba. Lallai Salma kina cikin haɗarin rayuwa. Mutukar zaki ci gaba da biye ma Ruqayya da Nabila. Kina ɗaukan kanki wata tsiya. Suruki fa ba irin ƙawayen da za mu yi mu'amala da su bane. Hore miki kunne kawai za su kuma su cuce ki. Ni ba zan fasa faɗa miki gaskiya ba, ko da za ki da baki. Haba, ƙawata, ai yanzu ya yi miji ne da kowace mace ke burinta. Wallahi idan kika rasa
kin yi hasaran da wuya ki mai da gurbin. Shi arziki da kike gani ba wayo ko dabara yake kawo shi ba, nufi ne fa na Allah. Baki san yadda Allah zai mai da yaji sufa zuwa gaba. Shi kuma mai kuɗin da kike da burin ki aura, idan Allah ya kwace dukiyar sai ki yaya? Ha, sai in fito a wani. Ko kina tunanin cewa masu kuɗi suna ƙarewa ne? Ko ni kuna tunanin in na fito ba zan samu? Fushin Allah yana tare da fushin iyaye. In bin umarnin iyaye yana nufin jefa kanki daga cikin halaka. Idan kika juya mu Yusuf baya, wallahi kin zan babban butu. Sannan kuma duk abin da kike takama da shi a rayu, tuna sanadiyan Yusuf ɗin. Idan kin manta bari in tuna miki. Ki haƙuri da ni kan wata. Sai dai ku yi taimun addu'a. Ubangiji Allah ya sa samu buɗi. In dai na samu buɗi, duk abin da kuke bukata daga ki har sai inna. In Allah ya daba damuwa za ku samu. Yanzu ma sai da na yi kwadago sannan na samu dan wannan. Ga shi kirki. Sannan kuma kuɗin da kika ce min kuɗin makaranta da dan abun da ake siya su waya da sauransu daga bayan Allah ya zan baki. Gaskiya yayi na gobe na tunani. Wallahi hanna cire. Kawai na kowa ta riga ta biya kuɗin nata ni kaɗai kawai. Karki damu. Wannan ɗin ki ɗan riƙe, amma Allah da a hankali akwai adashin da na sa. In na ɗauka zan baki kuɗin waya da kika ce kina so da kuma kuɗin abu makaranta. In na kanta fa kake bari ta sani saboda akwai abin da ta ce tana so ta siya, amma ban ba ta ba tukunna. Gaskiya yayi na gode, ban san da wani irin kalma zan gode ba. Madam. Na gode ma Allah da ya bani kai a matsayin ɗan uwana. Karki da. Na gode, ina alfahari da kai. Yanzu zo mu wuce maka kasuwa. Kin ji ko? Yayi na gode, Allah ya kara. Amma. Sannan ku ganni na. Yaya na bani kudin ankona? Aunar yaya kenan. Wallahi Salma kin dacen yaya. Ya Yusuf na mutukar ji da ke. Sannan kuma duk wani hidima na rayuwanki yana kan gaba. Shi yasa ni ma nake bala'in san yaya Yusuf. Gaskiya ina alfahari da shi ko a ina. Kin san duk wani abu da kike gani na da shi yaya Yusuf ne? Wani kayan kyale-kyale na mata. Kayan da nake sawa wallahi komai yaya Yusuf ke mu. Ba ma ki sai ba wallahi karatun shi ya ajiye ya tsaya min a nawa. Komai hatta school fees shi yake biya mu. Kuma baki san wani abun mamaki ba. Wallahi ba inna ta haife shi ba. Mahaifin Yusuf aminin mahaifina ne. Akwai lokacin da za su yi tafiya. Sai suka baiwa malam amanar shi. Kawai ana cikin haka cikin ikon Allah sai aka aiko mana da cewa ai iyayen shi sun mutu. Sun yi accident sun mutu. Kuma malam bai san kowa nashi ba. Shi yasa kawai malam ya dauke shi a matsayin ɗa. Shi yasa ko kaɗan ba su san abin da zai taɓa yayin su. Ya za a yi su kuwa kawata? Allah ya sa da ki zama shahara. Saboda ya yi su bina. Mutukan awainiya da in naga abin da zai taɓa yayin su ai sai inda ƙarfi na ya ƙare. Mu je mu ci safara wannan. Ko dai kina ciki ne naga kina damuwa da yayin nan. Wannan ba hujja bane da zai sa in soya Yusuf ko in aure shi. Wai da ka tama. In ma abin da ya min ba dan Allah ya ba. Sai ya jira ni. Ai lokaci na nan. Sai in biya shi. Bari ki ji in gaya miki. Wallahi ko mazan duniya sun kare ba zan taba auren yayi Yusuf. Ku yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube. Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa kilin. Mun gode.